menene matsayin musulmin da yake inkarin al-Imam al-Bukhari ko al-Imam Muslim? Ka hada magana biyu. Ka hada magana biyu. Inkarin hadisin su daban, inkarin su daban. Sai na raba. Me ake nufi da inkari? Ba na son in raya wasu tsofaffin maganganu da biznannu ne wasu da yawa ba su san su ba. Amma malamai da yawa suna da inkari ga malamai da yawa. Ba su yadda da su ba. Musamman wannan sananne ne a tsakanin akran, watan mutanen da suke sa'o'i tsaranni, inkari da ba'an cikin addinin mutum ma. Kuma har sai al-Imam al-Bukhari ba su tsira daga wannan daga a'imma ba. Wasu sun masu irin wannan ba'an din. Ka fahimce ni? Wannan daban. Inkarin wani hadisi guda ɗaya a littafi, ka ce wannan hadisin gashi ya inganta, amma ni ban yadda ya inganta ba. Ban yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba. Zai iya zama akan ilimi, zai iya zama akan sarrai. Idan akan ilimi, malamai da yawa sun yi. Duk da ingancin Sahihul Bukhari, al-Imam ad-Daraqutni da wasunsu sun inkarin wasu daga cikin hadisansu. Wannan sanannen abu ne. Akan ilimi, cewa saboda ka'ida kaza da ka'ida kaza, saboda ilimi kaza, saboda hujja, har Nasiruddin al-Albani ya inkarin wasu hadisan Bukhari. Ka fahimci wannan? Akan ilimi. Amma akan sarrai kawai ban yadda ba, to wannan jahilci ne da hauka. Idan aka yi inkarin dukkan sunna, ko aka yi inkarin ma'lum min ad-dini bi darura, ko aka yi inkarin qat'iyyu thubut, to wannan zai kai zuwa ga ridda. Shi kanshi wannan ridda ne, saboda ba wai dan inkarin dan nau'in abin da aka yi inkari din. Ko da yake al-Imam Sarakhsi yana da wata magana a nan wajen, yace ba wani qat'iyyar da ake nufi inkarin ta zai kai zuwa ga kafirci sai inkarin hadisin da mutum ya ji da kunninsa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine yake da kadai wannan qat'iyyar. Mutum ya ji ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi yace bai yadda ba. To wannan shine kafi. Amma in ya zama saboda yayi inkarin silsila ne, to ba wani a cikin silsilatul ruwa da inkarin shi zai kai mutum zuwa ga kafirci. An fahimci wannan? To amma dai magana ce mai fadi, amma dai kauli mafi karfi da rinjaye shine inkarin kullu sunna, ko inkarin qat'iyyu thubut min as-sunna. To wannan kafirci ne, illa afwan wasu sun ce kafirci ne inkarin qat'iyyu thubut, wasu kuma sun wawware shine har aka kai ga maganar Sarakhsi. Wasu ka ce dai haramun ne kai, amma ba za a ce kafirci bane wanda ya inkarin shi. Ka fahimta? So akwai aqwal, ina ganin za su kai 5 zuwa 7 akan inkarin qat'iyyu thubut din ma. Hadisin da yake qat'iyyu thubut ne. Dan haka a mutum yazo ya ce shi bai yadda da Bukhari da Muslim ba, ya danganta. Ko dai to Allah ya kyauta. A takeice dai wato wannan bata ne, amma ba abu ne da za a yi saurin ce masa kafiri ba sai tare da tafsili mai yawa. Amma rashin yadda da shi al-Imam al-Bukhari fi zatihi ko al-Imam Muslim fi zatihi, to wannan mas'aloli ne wanda sun faru da yawa a cikin tarihi. Daga ciki wannan kalmar sunna, ba sunnatu fiha abin da aka sani anan shine sunna. Yana cikin iskalin da wasu suke samu, sai su ce in aka ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, sai su dauka sunna anan kaman al-khulafa ar-rashidun sun zama su ma wasu shari'ai ne, suna da wata shari'a za su iya shar'anta abu, su zo da abu ai koyi da su. Alhali abin da ake nufi tsarin rayuwan da suka gino a kai, to ku bi wannan tsarin rayuwar nasu gaba daya. Nan ce rayuwa ana nufin rayuwa da addini da rayuwa gaba daya. Ina fatan mun fahimta. So ba ana nufin wani abu ne za su zo da shi su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, sauran sahabbai, to tunda an ce al-khulafa'ur rashidun kuma ijma'i waɗannan ne al-khulafa'ur rashidun, to ijtihadin su bai da bambanci da ijtihadin Abdullahi ibn Mas'ud, bai da bambanci da ijtihadin sauran manyan sahabbai, bai da bambanci da ijtihadin Zaid ibn Thabit,
duk da Zaid ibn Sabit dan makarantar Sayyidina Umar. Ina fatan muna fahimta, kawai bambanci wanne ne yafi karfin hujja. Amma in Sayyidina Umar ya ijtihadi, Abdullah ibn Mas'ud ya ijtihadi, duka sunan su qaulus sahabi. Ba za ka ce ai manzon Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidina, saboda haka ijtihadin Sayyidina Umar ya sami fifiko saboda wannan ba, sai dai saboda karfin bayyanan hujjoji. Ina fatan mun fahimta. Allah ya taimake mu. Wannan maganar dai tana nan, in za a faɗaɗa ta tana da faɗi, kuma za ta taimake mu wajen fahimtar addini da faɗi, kuma ta hana wasu saɓani da yawa da suke faruwa a cikin al'umma akan mustalahat.